son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Mara ido mai kallon komai, ilahu sarki na ƙaharu, babu kunne siffofinka amma kana jin dukkan sirru. Dan isarka da buwayarka ka bani dama in yo shiru ga wanda bai yi ma laifi ba a zahiri ko a cikin gaiba. Farin gani hasken alkhairi, bai da kyama ko yayi kyara, ɗabi'unsa sun hau kan tsari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Ilahu mai kowa mai komai, gare ka komai yake ba shakka, cikin yakini na roƙe ka ka ƙara tsira ga ma'aikinka. Silar rabauta hangen ƙudura, ilahu na sheshi da haskenka, a sanya matansa da 'ya'yansa irin su Jilani kure gasa. Farin gani hasken alkhairi, Shehi Ahmad Attijani barhama ya dasa alkhairi. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Farin uba sha zagin magiya, ka kyale su Allah ya fi su, sharifi jinin manzan Allah komai kacewa zai mamu su. Kullum ka hau mun bar zancen ka, mu so ma'aiki khairin nasu, faɗin ka sharhin Qur'ani ne, mai rabo shi ne zai gane. Farin gani hasken alkhairi, Shehu Abdullah garin Azare ga masoya ya zama alkhairi. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Salamun alaika gadar Allah, ta kai ya hau ya guji mai shirka, ta yaya ma Allah zai rikida banda haukar 'ya'yan iska, wanda baya yiwuwa ga wani gare shi ai shi ne sassauka, ya kagi sammai kafin kasai a zuciyata ba tamkar kai. Farin gani hasken alkhairi, mola ya manzan Allah na tuba shafa kaina izuwa sadari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Farin gani hasken girje na da dinga begen ka ko yaushe, idaniyata ta zub da ruwa a baya yau kwallar ta bushe, wanda bai ganka ba ya aka yi har ya san damar yin kushe, ga wanda ya ganka cikin barci kamata a yi mardace ce. Farin gani hasken alkhairi, na ma na ganka Rasulallah a rayuwa dole na yau fahari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Da kai da Allah ba kwa rabuwa saboda tsantsar soyayyarka, ya sanya haskensa cikin naka, kana shi komai marka marka. Hasken wata ko hasken rana shi yasa ba sa hasko ka, domin da naka aka yo nasu, cikin musulmai ba mai musu. Farin gani hasken alkhairi, wanda bai ganka ba bai nema ba, domin ko bai kwana zikiri. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Mai kuɗi tara kuɗaɗen ka bai wa manzan Allah hadaya, mai tilawa ko mai tagara idan ka so kai ma kai hadaya. Dukan waliyin da ya zamwa ne, da yin hakan ne ya san matsaya, yake ta kwambo ya zamwa ne, ashe dalilin son annabi ne. Farin gani hasken alkhairi, kowa ya so da har su lalla, ya daina kuka ya rike zikiri. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Ina masoya manzon Allah ku bude kunne ganan kissa, wata mata ce budurwa ana kiran sunan ta Farsa, idar ta son manzon Allah ba ta son duk wani mai kinsa, tuta ta son annabi ta dauka, wa'yansu na yi mata ganin hauka. Farin gani hasken alkhairi, ashe ma'aiki ya san da ita, mu je gaba za ku ji labari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Farisa mata ce ta daya a bangaren kishin manzanmu, a zamanin batta kawaye ma saboda kishin ta da manzanmu, zance idan za su yi sai tegun hankalin ya tafi manzanmu, ashe hakan so ya dame su, a san shugaba ta girme su. Farin gani hasken alkhairi, sai suka shiryo makirci za su sanya ta cikin hadari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari.
hasken alkhairi zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari farin gani hasken alkhairi zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari ya suka yi mai suka ce da ita dan uwa saurara ka jiya suka yi faɗin farisa in har da kyan bai ma'aiki kulliya me yasa ba kya sanya hijab matan madina duka sun sanya ta ce da su annabi ne ya faɗi kwarai annabi ne ya faɗi farin gani hasken alkhairi sai ta hau tattara yan tsumma suna ganin tamkar ba tsari farin gani hasken alkhairi zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari farisa yar talakawa ce cikin abokai duk sun fita shi yasa ta ɗauko tsumma ta har hada yau ta sannata sai dai suna yi mata dariya saboda combination ne nata suka yi faɗin farisa kin dage akan shugaba ba kya waige farin gani hasken alkhairi ta ce da su inda annabi ne akan son sa bana inkari farin gani hasken alkhairi zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari ta ce da su ko wuta za ni shiga akan shugaba ba na shayi suka yi caffa suka sanya ice cikin wuta mai kone yayi suka yi kiran fari su roki shiga tana shiga sai wuta ta yi sanyi su ko ba sa iya dosowa saboda zafinta yana da yawa farin gani hasken alkhairi son da takewar su lalla ya kai matakin ɗauke hadari farin gani hasken alkhairi zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari a lokacin su a tunanin su farisa ta mutu ta kone suka yi ta ihu a cikin ƙauyen Allah ya sa mai ji ya gane sai mutane suka bubbullo suna faɗin waishin menene suka yi faɗin farisa ta fada cikin wuta yau ba mai buɗa farin gani hasken alkhairi sai iyayenta suka yi nunin aje a furtawa abul bashari farin gani hasken alkhairi zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari mai kiran ya haukan doki yana gudu don ya isar sako sokonan duk sun ɗebi ruwa suna zubawa ko ta soko farisa na ciki ta yi shiru tana ta mamakin ɗin sako dan tana tare da zabunta wanda ke sanya ruhinta farin gani hasken alkhairi shugaba ɗana halali ne misansa san ba ya shiga hadari farin gani hasken alkhairi zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari je madina mujiya aka yi ga ma'aiki gadin sako sai ya ce ya manzan Allah muna baragun kada ɗan koko farisa ta fada a wuta a can garin mu wani ɗan loko ma'aiki ya ce masa tok tuturu da jin hakan sai ya yi ɗan yi turu farin gani hasken alkhairi yana tunani a cikin ransa ta yaya annabi ya sallamari farin gani hasken alkhairi zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari sai ma'aiki ya ce da Ali ka tashi ka je kai albishiri ka farisa wacce ta bani sile ni da kaina na ba ta dare sai wutar ta mutu injini yana fadi farisa ta yi tari ta tashi fuskar ta tana haske sun sallama mata nan take farin gani hasken alkhairi Aliyu bai yau mamaki ba saboda ya san waye bashari farin gani hasken alkhairi zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari farisa kin zama yar gata ta gaske annabi yana son ki hauka a so yayi miki amfani ilahu ya amshi du'a'inki da kansa manzon Allah ya ce garin ku mata da maza doki ya roki Allah afuwar laifi ga farisa ba sauran laifi farin gani hasken alkhairi ya bata kyautar aljannarsa a lahira ba ita ba hadari farin gani hasken alkhairi zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari afuwan ya ayyuhal ulama ku dan taimaka ku yi mun uzuri na yi zance a cikin zancen ku me yasa bani da inkari na yi rusha'i da sunana mi so a so annabi ba uzuri ilahu nuna min zabi na cikin dare ko a cikin rana farin gani hasken alkhairi kamar bihamdillah ya Allah ka
kara tsira ga mafi tsari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi alfahari. Farin gani hasken alkhairi, zuciyar duk da take son ka a rayuwa za ta yi